Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tashar VOI Voice of Islam ko muryar Musulunci ke gabatar muku da sabon shiri mai taken silsilatu min famika adinuk wanda Sheikh Abu Umar Ali ya tsara kuma ya gabatar. A yi kallo lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu kallo na a daidai wannan zango na uku wanda muka shirya bincike mai taken silsilatu min famika adinuk, wato salsalar da abin da ke fita bakinka da shi zan kama ka. Muna bayani in ba ku manta ba akan da'awar da ‘yan shi'a suke yi kan cewa alkur'ani mai girma an jirkita. Bayan zama ta farko da ta biyu, yau gashi muna zama ta uku akan wannan maudu'i na bayani daga bakinsu da ke tabbatar da cewa aƙida ce ƙudurarriya da suke da ita kan cewa wannan alkur'anin ba littafi bane da za a yadda da shi, kamar yadda kuka ji a zama da ta gabata. A yau insha Allah za mu duba hadisai da suka zo akan ainihin cewa a'immai sun ce alkur'ani bai cika ba, alkur'ani an bata shi, alkur'ani an jirkita shi, alkur'anin nan bai kai kashi ɗaya daga cikin uku na abin da Allah ya saukar ba. Saboda haka duk ibadar da muke muna gina akan wannan alkur'ani, muna yin ibada ce wacce ba daidai ba, wacce take ɓatacciya, domin muna aiki ne da littafin da aka jirkita. Za mu yi bayani akan hadisan menene matsayinsu a gurin malaman shi'a. Ka bar cikon baki da suke cewa ba su faɗa ba, hadisan ƙarya ne, ba su nan. Ba jahili akan hanya ake tambaya inganta hadisi ba, ba ƙaramin almajiri ake tambaya inganta hadisi ba. In ana cece ku ce akan hadisi ya inganta ko bai inganta ba, akwai malaman hadisi na kowace ƙungiya, su za a koma gurin su a tambaye su waɗannan ruwayoyi da kuka ruwaito a wurin ku sahihai ne ko ba sahihai ba, mutawatirai ne ko kuma ahad. Sannan wanda ya ƙi ingancin waɗannan hadisai ko kuma ya ƙi yadda Qur'ani an bata, me yake so da ainihin addini shi'a? Shin za a iya tabbatar da shi'a addini ne na gaskiya tare da cewa alkur'ani ma gaskiya ne, ko kuma a'a in ka yadda Qur'ani gaskiya ne ba ɓata ba, ba musanya ba, to kaman ka ce shi'anci ƙarya ne? Za mu dai ji bayanin, ku bi mu sannu a hankali. Mu dai muna bayanin abin da suka faɗa, babu daɗe babu ragi. Kai mai kallo ko sauraro ya rage gare ka kai hukunci. Alƙawlu bi tarifil Qur'ani qad istafada fil akhbari sahiha. Maganan cewa Qur'ani an jirkita shi, an bata shi, ya zo tili a cikin maganganu a cikin hadisai ingantattu. Wa balagatit tawatur, sun kai matsayin mutawatir, hatta asbaha min daruriyatid dini shi'i, har ya zama daga cikin abun da dole ne duk wani ɗan shi'a ya tabbatar yana cikin addininsa, cewa Qur'ani an jirkita. Sanin ku ne cewa hadisi mutawatiri, kamar yadda na faɗa a wancan zama, shine hadisin da adadin waɗanda suka ruwaito sun kai yawan da ya kore shakku cewa zancen haka yake tabbatacce ne. Ba a kiran hadisi mutawatir sai in ya kai wannan matsayin. To haka kuma in aka ce abu daruri ne a gurin addinin 'yan shi'a, in aka ce ya kai daruriyatid din, to duk wanda ya ki wannan ya kafirta. In ka ki abin da aka ce ya zama min daruriyatid din a shi'a, ka zama kafiri, ka fita shi'anci. Ga kaɗan daga cikin maganganun malamansu da suka kawo game da ainihin jirkita alkur'ani mai girma. Babban malamin su Jazair ya ce, inna taslima tawaturiha, sallama cewa alqira'atu saba, karatu kira'an nan guda bakwai wanda suka shahara, sallama cewa mutawatira ce anil wahayil ilahi, cewa wahayi ne na Allah, wa kaunil kulli
kad nazala bihi ruhul amin, cewa duka amintaccen ruhi wato mala'ika jibril shi ya sauko da shi. In muka yadda da haka, yufdi ila tarhil akhbaril mustafida, zai kai mu ga zubar da hadisai waɗanda suka zo da yawa, balil mutawatira, a'a hadisai ma mutawatira, ba ma da yawa kadai ba, sun zama matsayin mutawatir, addalla wanda suke nuni bi sarihi da wato lafazin su karara ala ko ittaharifi fil qur'an, a wajen cewa an jirkita qur'ani kalaman ta fuskar magana, wa maddatan da ainihin mawdu'in da qur'ani yake magana akai, wa i'raban haka kuma wajen i'rabi. Ma anna ashabana ridwanullahi alaihim, duk da tare da cewa malaman mu 'yan shi'a Allah ya da su qad atbaqu, ra'ayinsu ya hadu sun yi ijma'i ala sihhatiha, cewa duka hadisan da suka zo kan bata qur'ani sun inganta, wat tasdiqu biya kuma sun gaskata. Haka wannan malami ya faɗa. Wani malamin su ma da ya tabbatar da haka, wato kaji nan yace idan muka ce kira'o'i bakwai nan da aka sani, in muka yadda cewa mala'ika ya sauka da to ya zamu yi da yawan hadisai da suka zo sun kai mutawatir, malaman shi'a sun tabbatar hadisai ne sahihai, ya zamu yi da waɗannan? Saboda haka ba za mu yadda da kira'o'i guda bakwai nan da ake karatu da shi a duniyar musulunci ba. قال الباقر المجلسي يجي ولا يخفى أن هذا الخبر وكثير من الأخبار ba boye yake ba, ko kuma baya boya cewa wannan hadisai da yawa as-sahiha ingantattu da suka zo sarihatun fi naqsil qur'an, qarara suke wajen bayanin tawayan alqur'ani wa tagyiru da musanya shi. Wa indi a wurina, inji Bakir al-Majlisi, anna al-akhbara fi hadha al-bab mutawatiratun ma'anan, hadisai a wannan babi sun kai matsayin mutawatir ta fiskan ma'ana. Inji Majlisi, malamin da ya wallafa musu littafi mai girman gaske, juz'i wajen 110 yake bayani hadisai na ahlul bait. In kana so ka samu wato kundi ko in ce encyclopedia na hadisan ahlul bait, to wannan malami shi wallafa musu. Yace shi fa gurin sa fa hadisan fa sun kai mutawatir. Wa tarhu jami'iha, jefar da dukkan waɗannan hadisan, zubar da su, yujibu raful itimadi ala al-akhbar ra'san, zai sa ba za mu iya dogaro akan sauran hadisai ba gaba ɗaya. In muka ce yawan hadisan da suka zo kan an bata Qur'ani za mu zubar da su, to kenan ba mu da yadda za mu yadda da wani hadisi. Bal zanni, yace ni a zato na ma annal akhbara fi hadha al-bab, hadisai da suka zo wannan babi la yaqsuru an akhbaril imama, bai gaza wa hadisan da suka zo akan imama ba. Fa kaifa yusbitunaha bil khabar, to ta ya za su tabbatar da imama da hadisan da ba su kai hadisan jirkita Qur'ani ba, sannan su zubar da hadisan jirkita Qur'ani su ce ba jirkita Qur'ani ba? Wannan abin da yake tambaya kenan. Wato shi a gurin sa, har kake hadisan jirkita Qur'ani to dole kake hadisan imama, sannan in kake hadisan imama kuma addinin shi'a ya rushe. Kafallahu al-mu'minin al-qital kenan. Malami na uku, wato Sheikh Muhammad ibn Muhammad Nu'man al-Mulaqqab bil Mufid, wanda ake yi masa dinkiya da ainihin al-Mufid. Hala yace, Mufid yace wattafaqu, sun yi ittifaqi, anna a'immat dalal, cewa shugabanni na bata khalafu fi kathir min talifin Qur'an, sun saba wa yawancin ainihin wallafan Qur'ani, wa adalu fi an mujibi tanzili, abinda ainihin saukar da Qur'ani ke hukunta sun kauce, wa sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam sun kauce wa sunna nabi sallallahu alaihi wasallam. sannan yace wa jama'atul mu'tazila wal khawarij wa zaydiyya wal murji'a wa ashabul hadith ala khilaf al imamiyyah fi jami'i ma adannahu, da mu'tazilawa da khawarijawa da zaydiyya da murji'a da malaman sunna gaba daya sun hadu akan sabawa shi'a imamiyya akan dukkan abin da muka fara. Wannan maganar mun riga mun yi ta a wancan zama, to amma mun maido da ita ne domin anan yana nuna cewa banda yan shi'a ba masu aqidar cewa alkur'ani an jirkita, kuma yace ingantacce ne, hadisin ya inganta. Wa qala aidan, shi wannan Mufid sake cewa innal akhbara qad ja'at mustafida, hadisai sun zo da dama, an a'immatul huda, da gurin shugabanni na shari'a, min ali Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, da gurin iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam,
bi ikhtilafi alquran cewa alqur'ani ya saba wa ma ahdatha zalimuna fi abinda zalimai suka kirkiro a ciki min alhadfi na cirewa wa nuqsani da tayewa. Ka duba wannan littafin sa wa'ilul maqalat shafi na 91. Al'amuli Abul Hasan al'amuli shi ma yayi magana da yake tabbatar da haka, yace walaqad qala bi hadha alqawli aidan, hakika daga cikin wanda suka faɗi wannan magana wafaqal kummi wal kulaini, yace sun yi dace da kummi da kulaini. Ya kawo wani malami yace shi ma faɗi wannan magana, wato daga cikin wanda suka dace da kummi da kulaini akwai jama'atun min ashabina al-mufassirin, akwai wasu daga cikin mutanen mu yan shi'a masu tafsiri kaman suwa, yace kal ayyashi, kaman ayyashi wa numani da numani wa farrat ibn ibrahim da farrat dan ibrahim wa gairuhum da wasunsu. wa huwa madhhabu akthari muhaqqiqi muhaddithil mutaakhirin, yace shine mazhaban yawancin malamai da suka kai matsayin tahqiqi na hadisi waɗanda suka zo baya nan. Malamin da ya kai tahqiqi shine wanda ya isa shi ma ya ɗauki hadisi ya ajiye, ya duba isnadi, ya yi nazari, ya haɗo ruwayoyi, ya duba illoli da suke ciki, sannan ya fitar da magana. Yace yawancin malaman hadisi wanda suke irin wannan hidima a duniyar shi'a sun amince cewa alkur'ani an jirkita. wa qawlu shaykh al-ajal, wannan kuma shine maganan babban malamin nan Ahmad bin Abi Talib Tabrasi, Ahmad na Abu Talib Tabrasi. Wato su Tabrasi nan suna da yawa saboda me nisba ne kawai wa gari, kaman ka ce ba mindi ko kameruni ko makamantan wurare hakan nan, ta danganta mutum da wurinsa. kama yunadi bihi kitabuhu al-ihtijaj, yace kaman da shi Tabrasi littafin sa al-ihtijaj yake nuna. wa kan nasara shaykhuna al-allamatu Bakir, haka ma babban malamin mu al-Bakir shi ma ya tabbata. Bakir ulumi ahli al-baiti, wanda shi ke tono ilimin ainihin ahli al-bait alayhi salam, wa khadimu akhbarin, da mai hidiman littattafan su fi kitabihi bihar al-anwar, a littafin sa bihar al-anwar. Kaji wancan malami majalisi da nake ga maka matsayin sa a wurin su a dazu. wa basata al-kalama fihi, yace majalisi babban malami mai tono ilimin ahli al-baiti ya shimfiɗa magana a ciki bima la mazida alaihi, da bayan da zaka kai kare akai. wa indi, yace ni a wurina fi wuduhi sihhati hadha al-qawl, wajen bayyanan ingancin wannan magana ba da tatabbu'il akhbar, bayan na bi hadisai, ba da ka ba, na bi hadisai, wa tafakhusil athar, da kuma binciken riwayoyi da suka zo daga gurin a'immai, bi haisu yumkinul hukum bi kaunihi, ya isa ayi hukunci cewa wannan aqida ta bata alqur'ani min daruriyati mazhabi tashayyu, yana daga cikin darurai mazhaban ainihin tashayyu, wanda yake daruri kuma ya kafirta kamar da muka gabata. wa annahu min akbari mafasidi gasbil khilafa, kuma bata qur'ani na daga cikin barna mafi girman abu na barna wanda ya faru a sakamakon kwace da aka wa khilafa, aka kwace gurin sayyidina Ali. Wato wannan kamar yadda muke gani bayani ne daga gurin wannan malami wanda yake bayanin ainihin akidar yan shi'a. Wato in ma har kake wannan bayani to kamar dai lalle kai ma ka fita addini ne. Wani malami shi ma da ya kama magana kwatankwacin haka, malami na biyar Sultan Muhammad bin Haidar al-Kharsani, qala yace ilam annahu qad istafadat al-akhbar an al-a'immat al-athhar, kasancewa hadisai sun zo da yawa daga gurin a'immai tsarkaka, bi wuqu'i ziyadati, da aukuwan ƙari, wannan kisati da ragi, wata harifi da musanyawa, wata giri da canzawa, fihi a cikin Qur'ani, bi haisu la yakadu yaqau shakkun fi suduri ba'dha minhum, ta yadda ba a shakka cewa hadisan nan wasu sun fito daga gurin su ne. malami na shida al-allamatul hujja sayyid adnan al-bahrani, shi kuma ba da an zakar ruwayat da tufilu tarihi nadhiri kala, bayan ya kawo ruwayoyin da yake hujja da su akan cewa an bata Qur'ani, sai ya ce al-akhbaru allati la tuhsa kathira,
hadisai da suka zo wanda ba za a iya kiyaye su ba suna da yawa. Wa qad tajawazat haddat tawatur, sun ƙetare iyakan tawatur. Wala fi naqliha kathiru fa'ida, yace ruwaitowa ma babu wani yawan amfani. Ba da shuyil qawli bit tarif, bayan jirkita qur'ani, magana an jirkita qur'ani ya riga ya bazu. Wata giri kuma musanya bainal fariqain, daga cikin kungiyoyin guda biyu. Wato nan yana tuhuman ahli sunna ma na ce an bata qur'ani. Wa kaunihi min al musallamati inda sahabati wat tabi'in, kuma abu ne wanda sahabbai da tabi'ai sun sallama. Bal wa ijma'il firqatil muhiqqa, da ijma'in kuma wato kungiya wacce ita ce mai gaskiya, wato yana nufin shi'a. Wa kaunihi, da kuma cewa qur'ani na an bata min daruriyati mazhabihim, yana daga cikin larurin mazhaban yan shi'a. Dole ne kana dan shi'a ka yadda an bata qur'ani. Wa bihi tadafarat akhbaruhum, da wannan ra'ayin ne kuma na cewa an bata qur'ani, hadisai suka goyi baya, wato suka zo wannan ya zo wannan ya karfafa wannan ya karfafa wannan ya karfafa wannan. Ka duba littafin sa Mashariku Shumusi Durriya, shafi na 126. Anan ya kamata mu yi wani bayani. Wannan bayani shine, yan shi'a na tuhumar yan sunna da cewa sun ce alkur'ani jirkita shi aka yi. Wannan yana buƙatar bayani domin mutane su gane. Yan shi'a sai su dauko ayoyin da aka shafe su, tilawan na nan amma ba hukuncin, ko hukuncin na nan an shafe aya. Suna ɗauka suna yi wa amawa dodorido da shi, suna batawa. Abu na farko da za ku sani masu kallo na shine, babu yadda za a ruwaito riwaya ɗaya sahihiya daga gurin ahli sunna tun daga kan Abubakar Siddiq, sahabbai kenan, har kawo yanzu, wanda ɗan sunnan nan ya buɗi baki, malami ne shi, ya fahimci addini, ya ce wannan riwaya ce wanda na fahimta a ciki ce alkur'ani nan Allah bai iya ya kiyaye ba, bai tsare ba, an bata qur'ani. Ƙarya ne, babu wata riwaya haka. Abu na farko kenan. Abu na biyu, mu mun yadda cewa ko ayoyi الشيخ والشيخة إذا زنيا فرجموهما البتة جزاء بما كذبا نكالا من الله. hadisin da yazo aka ayar da yazo akan raba'a, ayar da yazo akan ibnu adam da sauransu, waɗannan an share su, kuma wannan sharewan din yana nan tabbace a cikin littattafan yan sunna. Kuma yan shi'a ma suka ce a'a wannan ba tahrifi bane. Muna da bayani na manyan malaman yan shi'a da suka ce wannan min babin naskhi aka yi. Inda muka samu lokaci za mu komo kan wannan maudu'i, ya zama mun cika ainihin basin da shi. To saboda haka mu ba cewa muke sahabbai ko wasu daban sun fi karfin Allah sun jirkita Qur'ani ba. Cewa muke yi Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani bisa ganin damansa da mashi'arsa yana iya soke aya. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Wa idza baddalna ayatan makana aya sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Duk waɗannan ayoyi suna nuna Allah ya ga dama ya cire wannan aya ya sa wannan babu laifi. Ku da muke tuhuma cewa ku kai sahabban annabi, Allah ce inna nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Sahabbai suka fi karfinsa, suka buris da aya da ya faɗa, suka soke abubuwan da suka soke, kamar yadda kuke jawo wannan darasi. Ina fata iya nan mutane sun fahimci abin da ake nufi. Malami na ainihin malami na bakwai, wato al'allama al-muhaddis shahir Yusuf al-Bahrani ba da an zakar akhbar dala ala tarif al-Qur'an fi nadri kala, wato bayan ya kawo hadisan da suke nuni cewa al-Qur'ani an jirkita shi, sai ce la yakfa ma fi hadhihi al-akhbar min ad-dalalati as-sariha, baya boye, wato ba a boye yake ba abin da yake cikin waɗannan hadisai na nuni wadda yake ƙarara, wal maqalal fasiha, da magana wacce take garau, wacce take da cike da fasaha, ala makhtarnahu, akabin da muka zaba, wa wuduhi ma qulnahu, da kuma bayyana abin da muka faɗa. Walau tatarraqa at-ta'nu ila hadhihi al-akhbar, idan da za mu sake
wato ainihin suka ta kwankwasa waɗannan hadisai, a ce za a soki waɗannan hadisai da suke bayani cewa alkur'ani an ɓata shi ala kasarata duk da yawanta wanta shari'a da kuma bazuwanta la'amkana ta'anu ila akhbari shari'a da mun soki hadisan da suka zo akan bayanin addinin yan shi'a, shari'a yan shi'a kullaha gaba da kama la yakhfa, kaman da bai buya. Idil usulu wahida, domin inda muka ruwaito cewa qur'anin nan an bata shi nan ma muke ruwaito wasu Abu Abdullahi Sudi ne. wa kaza turuk, haka hanyoyin da ake bi, war ruwa da marwaitan, wal mashayikh da malaman, wan naqala da masu cirowa, wala amri, ina rantsuwa da rayuwana, innal qawla bi adami at-taghyir wa tabdil, mutun ya rika cewa ba a canja qur'ani ba musanya ba, la yakhruju min husnil dhanni bi a'immatil jawr, baya fitowa ga wanda yake kyautata zato da shugabanni na zalunci, baya fitowa ga ainihin wanda yake kyautata zato ga shugabannin zalunci, suna nufi wato sabon annabi. Wa annahum lam yakhunu fil amanati al-kubra, kuma cewa basu yi ha'inci, basu yi yaudara a ainihin babban amana wanda shine alqur'ani ba, ma zuhuri khiyanatin fil amana al-ukhra, duk da cewa yaudaran su ya bayyana da ha'incin su ya bayyana akan wancan amanar, wato shugabancin sayyidina Ali, allati ya ashaddu dararan ala din, wanda ya fi ma ainihin cutarwa a cikin addini. Sannan ya yi raddi waɗannan, ce ba yadda za a kyautata musu zato a ce ba su yi ha'inci ba su yaudara ba, sun ɓata Qur'ani. Ya ci gaba da bayani kamar haka. Man humul ladhina lam yaqulu bit tahrif hasba riwayat ulama shi'a. To muna ta magana cewa malaman shi'a gaba ɗaya sun yi ijma'i akan cewa alkur'ani an girkita an bata. Wasu malaman suka ce muhaqqiqan cikin su ba su shakka, jumhurin su ba su shakka. Shin akwai wasu malaman shi'a wanda suka furta cewa alkur'ani nan gaskiya ne, ba jirkita ba bata ba, daga bakaransa hannansu, kuma babu wani qur'ani? Akwai su ko babu? In kuma akwai su, me dalilin da yasa suka saba waɗancan? Su suka fi yawa ko su ne kaɗan? Ku bi mu nan ma hankali kwaji. Waɗannan malaman su ne Abu Ja'far Muhammad Tusi, Abu Ali Tusi sahib Majma'ul Bayan, wanda yake littafin Majma'ul Bayan, wa Shariful Murtada, sannan da Abu Ja'far ibn Babawayh al-Qummi. Waɗannan hudun su ne manya-manyan malaman shi'a da aka hakaito daga gurinsu, suka ce ƙur'anin nan gaskiya ne, amma duka taron da kajin nan tuni sun ce ƙarya ne. Suwaye suka ce waɗannan su ne ba su yadda da jirkita ƙur'ani ba? Malaman shi'a su suka ruwaito daga gurin waɗannan cewa ba su yadda da jirkitan ƙur'ani ba. An-Nuri Tabrasi ya ce, alƙawlu bi adami wuqu'i at-taghyir wan nuqsan fihi, wa anna jami'a ma nazala ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam huwa al-mawjud bi aidin nasi. Maganan cewa ba canza Qur'ani ba rage wani abu a ciki ba, kuma duk abin da ke ciki shi aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda aka saukar haka yake a hannun mutane yanzu. Wannan maganan fi ma baina dafai wa ilaihi dhahaba saduq, wadan malaman da suka je kan wannan maganan, kaga akwai saduq fi fa'ida, littafin sa fa'ida, wa sayyidul murtada da sayyidul murtada, wa shaykhu ta'ifa da babban malamin nan na yan shi'a, haka ake kiransa, babban malamin yan shi'a at-Tusi kenan, a cikin littafin Tibyan, a cikin littafin sa Tibyan. Walam yu'raf min al-qudama'i muwafiqun lahum. Nuri Tabrasi yace a cikin malamai na dada ba san wani wanda ya haɗu da su akan ra'ayin nan ba. Su kadai wanda ya lissafa ukun nan su suke da ra'ayin cewa ba jirkita alkur'ani ba gayyara ba musanya ba, yadda yake a hannun mutane yanzu nan haka Allah ya saukar. Kaji su uku aka ce ma ba wanda ya dace da su. Malami na biyu da ya ambaci haka Ni'matullahi al-Jazairi. Ni'matullahi al-Jazairi mai Anwar Numaniya yace, ma anna sahabina radiyallahu alaihim qad adbaqu ala sihhati, yace ai yan shi'a sun yi ijma'i akan cewa hadisai da suka zo kan jirkita alkur'ani ingantattu ne, wa tasdiqu biha, kuma sun gaskata. Na'am,
yace haka ne kad khalafa fi al-murtada was-saduq wa shaykh at-tabrasi yace da murtada da saduq da shaykh at-taifa at-tusi sun saba wa haka mu bayan ma bayna diffatay al-mushaf wal qur'an munazzal la gaya suka yi hukunci cewa su uku na suka yi hukunci cewa abin da ke cikin ainihin kambin alqur'ani shine wanda aka saukar ba wani ba walam ya kafihi tarifin kuma babu jirkita cikin qur'ani wala tabdilin kuma babu musanyawa. Na uku adnanul baharani shi ma yace almunkiruna littahrif wanda suka ki cewa ba musanya qur'ani ba humus saduq da saduq wa shaykh tusi da shaykh tusi wa sayyid al-murtada da murtada. Na uku suka duba masharik shumus ad-durriya shafi na 132 a can yawan nan magana. Abinda nake so mai kallo na ko sauraro ya mai da hankalinsa kai shine mulahada wa kullu shi'iyyin fi hadha al-asr idha ankara at-tahrifa sawan kana aliman aw min awami shi'a la yahtaj illa bi haula at-tusi at-tabrasi as-saduq al-murtada. Duk wani dan shi'a ko da ammi ne wato gama gari ko malami idan ya ce maka sam mu ɗan shi'a mun yadda da qur'ani ba mu ci an jirkita ba bata ba in kan tambaye shi hujja sai ka maka waɗannan hudu. Waɗannan wato 'yan tsirarun 'yan kaɗan wanda ainihin suke kan wannan aƙida ya kamata su ma a yi nazari me dalilin da suka hau kan wannan aqida. Haula al-aqalliya min ulama'i shi'a alladhina rafadu at-tahrifa wa la yurafu lahum muwafiqun min al-qudama hal kana dhalika an aqidatin aw taqiyya. Shin waɗannan irtirarun guda hudun da suka ki cewa ba jirkita Qur'ani ba aqidar su ce har cikin ransu ko kuma sun faɗa ne don taqiyya? Ka san taqiyya yan shi'a sun bashi muhimmanci suka ce idan ka ji tsoron mutane ko za maka wani abu ka yi saka yadda da abin da a ranka ba ka yadda da shi ba ka nuna mutane ka yadda da shi saboda ka samu ka cimma wata manufa ko kuma ka tsira daga wata ukuba. Amsan wannan tambaya waɗanda suka faɗa su hudun ma aƙida ce ko kuma a'a yaudara ce? Malaman shi'a su za su ba mu ansa. Ni'matullahi al-Jazairi na sake komawa kansa kala yace wa zahiru anna hadha al-qawl yace abin da yake a bayyane dai wannan magana da suke cewa ba jirkita Qur'ani ba innama sadara minhum min li ajli masaliha kathira ta fito ne saboda interest da yawa wato wani amfani suke nema da yawa suka faɗa minha daga ciki saddu babu ta'ani alaiha a kulle kofar sukan Qur'ani bi annahu idza jaza hadha fil Qur'an domin idan ya halatta aiwa Qur'ani aka fa kaifa jaza al-amalu bi qawaidi za tambaye su a ce to in Qur'ani an jirkita yaya aka yi ya halatta ai aiki da dokokin Qur'ani wa ahkamihi da hukunce-hukuncensa ma'a jawazi luhuqi tahrifi laha duk da cewa kun halatta cewa za a jirkita wato tsoron kada ce musu to ya muke aiki da Qur'ani bayan an bata shi an jirkita shi yasa ce su fito sun mana cewa ba jirkita ba amma ransu ba haka bane. Ni'matullahi al-Jazairi ya fara cikin littafin sana. Malami na biyu wanda shi ma ya bayanin me yasa suka faɗi haka shine An-Nuri Tabrasi. Tabrasi yace la yakhfa 'ala al-muta'ammili baya boya ga wanda yake mai da hankali fi kitabit tibyan yayi nazari ya sa hankali a littafin tibyan da tusi na tusi anna tariqatahu fi cewa hanyar sa cikin ala nihayatil mudara ya kai makura wajen wasa da hankali wajen yaudara da lallashi da lallaba wal mumasha da kuma ga cewa ya dace ma al mukhalifina sare da waɗanda suka saba wa insha wato yan sunna kenan. Summa ata bi burhanin li yuthbita kalamuhu iz kana sanne ka hujja ya tabbatar da maganar sa yace wa ma qalahu sayyidul jalil ali ibn tawus fi kitabi abinda wato shugaba mai daraja ali dan tawus ya faɗa cikin littafinsa sa'adus su'ud iz kala yin da yace wa nanu nazkuru ma hakahu jaddi ni zan faɗi abinda kakana ya hakaito Abu Ja'far Tabrasi fi kitabi at-Tibyan abinda wato Tabrasi
ya ambata cikin littafin Satiriyan, wa hamalatu taqiyatu ala al-iqtisari alaihi, saboda taqiya ya tsaya akai yace a'a Qur'ani ba jirkita ba, amma saboda taqiya wato ya yaudari gama gari ko kuma ya yaudari mutane. Wannan magana tana cikin faslul khitab na Tabrasi shafi na 38, Nuri Tabrasi. Malami na uku wanda ya fassara ainihin manufan waɗannan 'yan shi'a guda hudu da suka ce Qur'ani ba jirkita ba, As-Sayyid Adnan al-Bahrani yace fama anil murtada was saduq, abin da yazo daga gurin murtada da saduq wa tusi da tusi min inkari zalika, na kin haka fasidun batacce ne. Kin da suke ba jirkita Qur'ani ba bataccen abu ne, kar a yadda da su. Domin wa shariki shumusi durriya shafi na 129. Malami na hudu al-alimul hindi Ahmad Sultan kala yace alladhina ankaru tarifa, wanda suka ki cewa an jirkita al-Qur'ani, la yuhmalu inkaruhum illa ala taqiyya, ba a daukan kinsu da suka yi sai dai kawai don taqiyya, amma ba wai ba su yadda da cewa an jirkita Qur'ani ba. Wannan ka duba littafin Tashiful Kitabain shafi na 18, shafi na 18 na biyar Abul Hasan al-Amuli faqad warada fi kitabi tafsir Mir'at al-Anwar Mishkat al-Asrar, a cikin tafsirinsa da yake da suna Mir'atul Anwar da Mishkatul Asrar, yace yayi raddi alaman ankara tarihi ba da unwan, yayi raddi ga wanda yake jirkita Qur'ani, yayi unwan yace bayanu khulasati ulama'ina, zan yi bayanin takaitaccen bayani ko kuma bayani na ƙarshe da malamanmu suka yi fi tafsirin Qur'an, wajen fassarar Qur'ani, wa adamihi da rashin fassara shi, wa tazyif istidlal man ankara taghyir, kuma zan bata hujjar da mai kin cewa an musanya Qur'ani ya kafa cewa ba musanya ba, ni zan bata hujjojinsa. Radi Abul Hasan al-Amuli tarifin Qur'an nan. So saboda haka jama'a, mun ji yawancin malaman 'yan shi'a ijma'in su an hakaito cewa Qur'anin nan ba gaskiya bane, jirkitacce ne. Waɗanda aka rawaito daga gurin su guda hudu ne, wanda ko da yaushe 'yan shi'a in aka kure musu a wajen muhawara sai su koma gare su. To su ma kansu ga malaman shi'a sun faɗi su ma dan taqiya ne. Waɗannan malaman ka rike sunansu, akwai At-Tusi, akwai At-Tabrasi wanda ya rubuta littafin Majma'ul Bayan, da Saduq da Murtaba, su hudu. Iya nan za mu tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.